ɗan Najeriya ba zai yi magana yau. Ba wata magana ba ce, magana ce akan kowanne ɗan Najeriya da akwai kasafin da Buhari ya ware za a bashi. To excellency nawa ya kamata a ba kowa da kowa? 20,000. Kai banda kai a cikin kasafin nan. Kan ɗan fim ɗin da ya sa ransa banda ɗan fim a cikin kasafin nan. Na yi magana sau 3 akan wannan. A'a ni fa ban ga laifinka ba. Ba haka kan ma ka sare wallahi ba za a baka ba. Yan arewa za a ba banda ya rabawa. Ya munafuka dan iska. Ni kake zagi? Ba a ba da kuɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.